Silent. Silent. Musu a hankali. Musu a hankali. After 7 and 12, see you on Umi. Action. Dora kai shi sa ina tare da script wanda yaron ya zo bai san duk muhimmanci duk zaman script a nuna ya fi zaka karɓe shi a rayuwa ba Silent. Silent. Sound speak. After silence in prayer. See you. Action. Muje karan da kuma ka kira su masu mazaunan nan Salman ana shi ka mutum ba Dan kundin nan ba mai dan kawo ba zai yi extension ba zai yi nan ba ba zai fi naira 100 ba A'a, wallahi sun nasa. kowa ya rike ko sai karanta Sirayya idan kina kuka waye zai rayuwa shi zuciyar da ta ke kashe da yawa Pick up. Action. Ruhin Mijina, Ugyalan Mijina, Action. Dan Allah kuma da shigo a wajen mana yare. Kuma da shigo mana. Action. hanya maka tashi sinzintiri ba Nabila Hajib za mu maka da sunan labarin Nabila Hajib. Let's go.
Silence. Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Zaman mu za yi dore ba. Shagalta. Ko kuma kice ta yi nisa. Kinar Nabila ta yi nisa cikin ƙaunar Habib. Zai yi wuya ta yadda cewa ya mutu. Kunyi da take nan gurin. Ba shi za ta ce amma yi. To ai wannan shi ne gaskiya. Zai yi wuya yadda cewa ya mutu. Ai wannan shi. Wayo mijina, ku kyale mijina. Ruhin mijina. Ruhin mijina. Ana kashe mana abin nan Allah. Iko, action. Sound da kai sirron. Sound da kai. Anda na ta. Kallon kashi na so. Zaman